Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yusuf FYB. Ku kasance da mu a wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Video TV. Ku daure ku danna mana subscribe kana ku danna mana kararrawa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tallata muku wannan channel mai suna Cartoon Video TV. Yaro, ka daure ka danna mana subscribe kana ka danna mana kararrawa. Mun gode. Wannan YouTube channel za ta rinka kawo muku abubuwa kamar haka. Yaro na, ina zaka je naga ka fito da wuri haka? Mama, zan je makaranta ne, sannan kuma zan biya ta wajen aboki na. To a dawo lafiya yaro na. Da kuma sauransu. Da Allah ka danna mana subscribe kana ka danna mana kararrawa. Mun gode.